Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Masu bibiyar wannan channel mai albarka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau za mu yi darasi ne akan yadda ake saita upload default. Saita upload default yana ba wa mutum sauki a duk lokacin da ya zo ɗora bidiyo, ba sai ya tsaya wani seta ba, kawai zai tafi direct ne ya ɗora ya uploading ɗin bidiyonsa shikenan. Amma da zarar mutum bai yi setting ɗin upload default ɗin shi ba, zai kasance duk lokacin da mutum ya zo ɗora bidiyo sai ya tsaya yi sete. Set upload default abu ne mai sauki, ku biyo mu cikin wannan bidiyo ɗin domin ganin yadda ake yi. Za ka shiga Chrome ta cikin browser ɗinka. Bayan ka shiga cikin Chrome, za ka ga wani arrow ya kalli sama, sai ka taɓa shi, sai ka jawo zuwa ƙasa, sai ka taɓa gurin da aka sa desktop site, sai ka shiga YouTube. Bayan ka shiga sai ka ɗan jira, bayan ya buɗe sai ka taɓa gurin da logo ɗinka yake, sai ka shiga YouTube Studio. Bayan ka shiga sai ka jira, sai ka taɓa gurin nan mai hoton setting, sai ka jira, sai ka taɓa gurin channel. Bayan ka taɓa gurin channel zai buɗe ma nan fuskar, sai ka jawo zuwa ƙasa, nan sai ka zaɓi ƙasarka wacce kake zaune. Bayan ka zaɓi ƙasarka sai gurin nan keyword, nan wajen keyword za ka samu wasu kalmomi ne ko kuma wasu channel da ka san ana yawan searching, sai ka rubuta su a gurin. Bayan ka rubuta sai ka taɓa save, sannan sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta advanced setting. Bayan ka taɓa shi zai buɗe ma wannan fuska ɗin, sai ka jawo shi zuwa ƙasa. Za ka ga akwai zaɓuɓɓuka guda uku. Zaɓi na farko yana nuna cewa kowa ma zai iya kallon bidiyon ka har zuwa yara, ba wani na ɓata tarbiyyar yara bane da sauransu. Sai kuma zaɓi na uku, shi kuma yana nuna cewa yara ba za su iya kallon bidiyon ka, maybe bidiyon ka ya danganci wani abu da yara bai dace su kalla ba. Shi kuma zaɓi na uku idan ka shiga shine kake da damar da ko da yaushe in za ka ɗora bidiyo sai ka ga shin na yara ne ko kuma wanda ba na yara ba, sai ka zaɓi inda kake so. Bayan ka zaɓa sai ka taɓa save, sannan sai ka taɓa upload default. Bayan ka taɓa upload default zai buɗe ma wannan fuska ɗin. A nan za ka rubuta title ɗin bidiyo ɗinka ne, kuma ka san kowane bidiyo yana zuwa da irin title ɗin shi. Idan ya kasance irin bidiyo guda ɗaya kawai mai suna ɗaya za ka yi, za ka iya rubuta, amma tun da na san ba zai yiwu a ce kowane bidiyo sunansu ɗaya ba, nan sai ka bar shi blank. Bayan ka bar shi blank sai ka sauko zuwa ƙasa kamar yadda kuka ga ina yi. Bayan ka sauko zuwa description, nan za ka rubuta wani ɗan godiya ne ga mutanen da suke ziyartar channel ɗinka da sauransu. A nan za ka iya rubuta WhatsApp ɗinka da Facebook handle ɗinka da Twitter da dai sauransu. In ka rubuta nan ma sai ka sauko zuwa ƙasa, gashi nan wajen visibility sai ka zaɓi public. Akwai zaɓuɓɓuka guda uku, shi ma akwai private, akwai all listed, to sai ka zaɓi public a gurin. Bayan ka zaɓa sai ka yi ƙasa, dan kuma hashtag ne, za ka zaɓi wasu channel manya-manya wanda ka san su ma ana searching ɗinsu, sai ka yi musu hash, sannan sai ka rubuta sunayensu. Bayan ka gama sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta save, zai dawo da kai nan gurin. Bayan ya dawo da kai sai ka ƙara shiga setting. Bayan ka shiga setting sai ka taɓa gurin upload default. Bayan ka taɓa sai ka taɓa advanced settings. Ya buɗe ma nan gurin wajen license ɗin nan sai ka taɓa gurin nan da aka sa standard YouTube license. Bayan ka taɓa shi sai ka zo gurin category. Shi kuma za ka duba ka ga me bidiyon ka yake magana akai, shin yana magana akan sport ne, music ne, film and animation ne da dai sauransu. Sai ka zaɓi entertainment ne, education ne da sauransu. To ni bari na sa education. Sai gurin nan video language, sai ka zaɓi da yaren da kake yin bidiyo ɗinka, in turanci ne, in yarabanci ne, larabci ne da sauransu, sai ka zaɓa. Za ku ga akwai jerin yarurruka na duk duniya ga su nan, sai ka zaɓi da wani irin yare kake magana da shi a bidiyo ɗinka, ma'ana. Bayan ka zaɓa sai ka zo zuwa wannan caption certification ɗin nan. A nan gurin sai ka zaɓi none. Bayan ka zaɓi none sai ka yo ƙasa
sai ka shiga gurin comment din nan. Gashi nan su ma zaɓuɓɓuka ne guda 1, 2, 3, zaɓi ne guda 3. Sai ka zaɓi wannan na farko, all potentially inappropriate comments for review. Bayan ka zaɓe shi sai ka yo ƙasa wannan user can review rating for this video, sai ka bar shi da tick ɗinsa. Bayan ka yi sai ka sauko ƙasa sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta save. A yau anan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na yau. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu a cikin bidiyoyin mu na gaba. Mun gode.